Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau din nan ko mu ce a yanzu nan zamu yi maganganu ko mu ce muke da maganganu wato akan wayannan manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato jarumi Adam A Zango da kuma jaruma Momi Gombe, inda wasu batu suke ta yawo dangane da cewa wato Adam A Zango zai wuf ko mu ce zai ciki wato da wato wannan babbar jaruma wanda aka fi sani da Momi Gombe. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya babban jarumi Adam A Zango ya yi maganganu kan cewa wato har yanzu ya rasa matar da zai zauna da ita wacce za ta zauna da shi tsakani da Allah. In ba ku manta ba, an yi ta cece kuce kuma an yi ta zage-zage kuma an yi ta faɗan maganganu akan hakan, inda har wasu suke kare A Zango suke cewa wato mai ɗaki shi ya san yanda ike mai yayyo. Hakan ne yasa wasu da yawa suka toshe bakin magana, wasu kuma da yawa suke cewa jarumi Adam A Zango ya cika aure saki. Domin me, ina yan uwansa celebrities waɗanda suka sanu a faɗin duniya, kuma sannan ina yan uwansa jaruman Kannywood waɗanda suka sanu su duk me isa ba sa rabo da matayensu, sai shi zai dinga ta rabuwa da mataye, inda wasu da yawa suka ta kirga wato adadin matattakin da irabo da su a duniya. Wasu da yawa sun yi maganganu da haka ne yasa wasu da yawa a yanzu suke ta cece kuce, inda kuma wata babbar wasiƙa ko mu ce wani babban sako ya fita kan cewa wato Adam A Zango yana kokarin cewa zai aure Momi Gombe domin ya higa da ita daga ciki. Dai ta wani gefen kuma wasu suna cewa tamkar wato babban mawaki Hamisu Breaker ba zai bari ba, domin me, wasu suna zargin cewa Hamisu Breaker kamar akwai ta kullalliya ko kuma akwai ta soyayya tsakaninsa da wato ita jarumar ta Momi Gombe. Dai wasu da yawa suna tabbacin cewa babu soyayya, kawai dai mutunci ne a tsakaninsu. Dai wato kun san an ce a dukkanin abubuwan da zaka yi dole zaka samu masoya kuma dole zaka samu makiya. Shi kansa Adam A Zango ya samu wasu makiya, inda a yanzu muka samu sunayen makiya kuma muka samu hujjojin da ya tabbata da cewa shi makiyansa ne, su makiyansa ne. Haka zalika ita kanta Momi Gombe. Sai dai kafin na mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma yana sababbin mawaka wayanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya, su ma a san su a dinga neman su. Sannan yana wanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma manyan fina-finai ko kuma wayanda suke program ko project ko kuma wani abu makamancin haka wanda suke so su ma a san su a faɗin duniya, su ma su zama celebrities a cikin ƙanƙanin lokaci. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Ku sani cewa YouTube shine abin da yake isar da sako a cikin ƙanƙanin lokaci. Domin me, idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa YouTube idan har ka ɗora bidiyon ka ko waƙar ka akai, a nan fa za ka ga cewa duniya ce za ta gani baki ɗaya, ba wai iya kai inda kake ba. Da haka ga wanda yake bukata za mu buɗe mai YouTube, zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina kuma waɗanda suke amfani da YouTube din nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube din ku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina yan kasuwa wanda suke sha'awar za su ba mu tallalluka, waɗanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbas talla yana da matukar kima kuma talla yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa. Domin ta ɓangaren talla ne kaɗai za a san ka a faɗin duniya, kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai idan aka tallata ma hajarka a YouTube channel da gidan rediyo da gidan talabijin, a nan ne za ka sanu kuma za a dinga neman kayayyakinka a ko'ina a faɗin duniya. Da aka ga wanda yake buƙatar za mu yi matalla zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari na masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, ku sani cewa ku kanku domin mu tallata muku baiwaku, wannan dama bata kyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp din. Sannan bugu da ƙari na wayanda suke so za a yi musu waƙar aure ko waƙar sarauta ko kuma waƙa akan business wato kasuwanci, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani ko wata, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan soyayyarsa. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Amma so dan Allah, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake bukata ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukar nambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato bangaren wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Momi Gombe da kuma babban jarumi Adam A Zango, inda wasu da suke zargin cewa wato babban jarumi Adam A Zango zai wuf da jaruma wato Momi Gombe. Sai dai wato ya samu kalubale ta wasu bangarorka daban-daban. Sai dai wato wasu da yawa suna cewa wanne fata kuke musu kuma wanne irin tunani kuke yi a kansu.